azabtar da masoya. Rudin so mai sabunta masoya. Rudin so mai wuyar gane shani, mai natsuwa so yakan sa shi rudewa. Rudin so, rudin so. Rudin so, rudin so. Rudin so baya zama laifi, sai so yayi so kaga an yi rudewa. Rudin so mai azabtar da masoya. Yanzu haka yana nufin zamu rabu da juna? Ka daina maganar rabuwa don Allah, ba na so. Ka fi kowa sanin ina son ka. Ba zan iya rabuwa da kai ba, don Allah ka daina, ba na so ka ringa cewa za mu rabu. To kina ganin yadda 'yan gidanku suka rufe ido sun ƙi yarda da ni. Wai wani za a aura maki. To su za su yi min zaman aura? Ni fa idan akwai wanda zan aura ma kai ne, ba zan iya zama da wani ba in ba kai ba. Bilkisu, a rayuwata ban taɓa son wani abu ba kamar yadda na soki. Kin zama wanke ce mahaɗin farin cikin rayuwata, annurin idanuwana. Ba zan iya kwatanta da son ki yake yawo a cikin zuciyata ba a kowace rana. Ke ba lu'ulu'u ba, ke ba zinari ba, amma a idona duk kin fi su kyau. Son ki kamar numfashi ne a gare ni, to ta yake da nan zan daina. Na gode Ridwan da irin soyayyar da kake nuna mu. Tun lokacin da na fara son ka, ban sake shiga cikin wani baƙin ciki ba, ban san me damuwa ba, ko ɓata min rai akai. Idan na tuna ina son ka, sai in manta da me damuwa ko baƙin ciki. Don Allah ka daina maganar rabuwa, ba na so ka bari. Bilkisu, ina so ki zamo mallaki na a cikin mafalki na da zahiri. Domin kin zama a dukkanin firata, amma in na tuna da ranar rabuwa sai in ji wani baƙin ciki ya ziyarce ni. Ka daina maganar za mu rabu. Rudin so mai azabtar da masoya. Don Allah ka daina, ba na so. Mai sabunta masoya. Ba zan iya rabuwa da kai ba. Idan akwai ranar da za mu rabu ma, to ranar mutuwa ce. Baby, ya kamata mu daina yaudarar junanmu saboda kin san 'yan gidanku sun tsayar maki da mijin aure. Ke da kanki kika ce mu babanku shi tsayayyen mutum ne, in ya riga yanke magana to ta yanku. Haka ne, babanmu yana da tsanani. Idan ya faɗi magana, babu wanda ya isa ya canza ta. Ko da na aure shi, ba zan daɗe ba, zan fito zan dawo gare ka. Amma ta wace hanya? Gaskiya zan iya zuba mai guba a abinci, ya ci ya mutu. Sai dai ko me zai faru ya faru. Me yake faɗa? Kin san abin da yake faɗi? Cikin hankalinki kike kuwa? To in dai zaki iya kashe wani a kaina, ni ma zaki iya kashe ni akan wani abu. Ni ba zan iya kashe ka ba, ba zan iya rabuwa da kai ba, amma zan iya rabuwa da kowa akan. Ba haka nake nufi ba. Baby, kada wani son zuciya ya sa mu saba ma Allah da ya halicce mu. Dan haka ina ganin kawai mu haƙura da juna. Dan Allah ka daina faɗar za mu rabu. Kai fa numfashi na ne, kai ne maɗin rayuwata. Ka daina yin magana za ka rabu da ni. Ni ma haka Bilkisu, kawai mu yi addu'a Allah ya sa haka shi fa zama alkhairi a gare mu. Kana so ka ce mun wai rabuwa zami? A'a, ba za ku rabu ba. Ni ne nake neman na yi abin da bai dace ba ta hanyar shiga tsakanin masoya guda biyu. Gaskiya ɗan uwa, zuciyarka mai kyau ce. Inda wani zai goyi bayanta akan a kashe shi. Amma kai sai ka nuna ɓacin ranka a kai. Don haka 'yar uwata ba da kowa ta dace ba face kai. Duk da yana son ta, zan iya koya wa zuciyata haƙuri da ita
kamar yadda nake haƙuri da duk wani abu idan ban samu ba. To amma A'a, na san abin da zaki ce, magana dadi. Zan yi ma dadi bayani ta yadda zai fahimce ni. Dan uwa, in dare da rabo za ku kasance tare da juna. Ni Abdul ne maka fatan alkhairi. Rudin so mai azabtar da masoya. Rudin so mai sabunta masoya. Kin gani ko? Idan Allah ya yi marayu tare, babu wanda ya isa ya hana. sai yanzu na gane kuskure na. Allah na tuba. Rudin so